Masu kallon barkamu da daga hutar rabu lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Malika hujji hutar rabu lokaci muna magana ne akan maraici da kuma tasirin shi akan taɓarɓarewan tarbiyya. Muka fara da yadda Allah subhanahu wataala ya dubi al'amarin maraya, ayoyi daban-daban malaka ambace su kusan ayoyi 20 da wani abu a cikin Alƙur'ani. Allah ya ambaci maraya a ciki, ya sauka da dokoki da suka shafi dukiyan shi da kuma shi ainihin maraya. Hakan daga bisani aka yi magana akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke magana akan ainihin mahimmancin kula da maraya da tasirin haka wajen taushin zuciya da kuma biyan bukata. Sannan malam muka tsaya akan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan ana wa kafil latimi katini fil janna, alƙawarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi akan wanda ya kula da maraya, ya rike shi, ya jibinci al'amarin shi. Malam mai annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi wajen ainihin kula da kuma rike maraya? To shi harkar maraya kashi uku ne. Akwai kafala, akwai nafaka, akwai kuma musa'ada. Shi kafala shine ka ɗauki nauyin mutum 100%. Yadda kake ɗaukan ka ɗauke shi ka saka cikin 'ya'yanka. Duk abin da kake wa ɗanka kai masa, ya zama kamar kai ka haife shi. Shine kafala. Dama kafil ai shine wanda zai ɗauki komai ya je yi. Komai nasa yana hannunka, shine kafala. Kai zaka kai shi makaranta, in an ce ina babansa kai zaka ɗaga hannu, in sallah ta yi kai zaka yi maɗinki, yadda kake wa ɗanka ka je a kai shi a yi masa aski, shi ma a yi masa gadonsa da zai dinga kwanciya da katifarsa. Komai na rayuwar ka ɗauka ga baki ɗaya ka ce wannan yaron na ɗauki komai nasa. Wannan shine kafala amma mutlaka shamila, duk gaba ɗaya rayuwarsa. To ita kuma wannan kafala ɗin ana iya kasa ta 4. Akwai wanda zai ce kamar yanzu misali mu muna da gidan marayu, wani zai zo ya ce ni ba zan iya ɗaukar nauyin yaron nan gaba ɗaya ba, amma zan ɗauki nauyin iliminsa. Saboda haka ku sa shi a makaranta a rubuto min in dinga biya. Yawwa, to sai wani ya zo ya ce to me ya rage masa bayan makaranta? Sai a ce akwai ci da sha. Sai ce to nawa ake kashe musu kullum? Ta ce misali kullum suna cin abincin 100, a kaddara 150, 50 da safe 50 da. Sai ce to shikenan zan dinga bayar da 4,500 duk wata na abincinsa ga na shekara ma. Kaga ya ɗauki wani ɓangare. To sai kuma ɓangare na uku ne ce to harkar lafiyarsa. Sai ce to lafiya tasowa ke ce to akwai bil ko kuma ina da fayil cewa a je a sa shi akan fayil ɗina idan abu ya taso wanda ya shafi lafiyarsa a je a duba. To kaga an samu abinci, an samu ilimi, an samu lafiya, mutane uku sun abu nan. To sai ko bangaren abin da ya shafi ina suke kwana. Wani zaka ga a gidan haya suke shi da mahaifiyarsa. Wani sai ce to shikenan nawa suke biyan haya? Sai ce suna biyan haya misali 100,000 duk shekara. Sai ce to ga na shekara 2 in ya kare a min magana. To kaga wannan kafala ce amma an raba ta gida-gida. Yanzu waɗannan gabaki ɗaya abin da aka yi alkawari su 4 sai dai a raba musu su 4. Kaga kowa ɗauki kafala. Sannan akwai kuma nafaka kawai irin wanda muke yi shine da azumi mu nemi taimako a wajen mutane, ku kawo kayan abinci, a kawo sutura, sallah ta zo a yi ɗinki, da mutum ya yi ɗinkin nan fa tafiyarsa zai, sauran rayuwa ba ruwansa. Da azumi kawai zai bada gudunmawa, amma sauran watanni 11 mai ake ci mai ake sha babu ruwansa, iya azumi kawai ya bayar. To kaga wannan nafaka ce kawai, ciyarwa ce. So wannan ba ta shiga cikin kafala ba. Wannan kamar da kake bada sadaka ne, shi ma maraya ka sashi a ciki ka bai sadaka. Amma in ka bashi yau gobe fa, kamar yadda ɗanka in ka bashi yau ai dole kuma ka tanadi da za ka bashi gobe. To akwai ko musa'ada shine ka bada wata gudunmawa. Wannan musa'ada ita iri 3 ce. Akwai musa'ada wajen rike dukiyarsa. Sai ya zama ga maraya babansa ya mutu ya bar masa kuɗi miliyan 5, kuma ana neman wani mutum mai amana wanda asali alƙalai ma ne ake sawa, saboda ya zama yana hannun hukuma, hannun alƙalai, ko kuma alƙali ne zai karɓi dukiyar ya baka don kotu ta san cewa dukiyar tana hannun wa. To in an samu mutum mai amana aka nemi a bashi dukiyar maraya a riko amana, to wannan yana iya karɓa, shi ma taimako yayi. Sannan akwai kuma musa'ada na ka karɓo masa haƙƙinsa. Wata mace za ta zo ta fashe ma da kuka da 'ya'yanta cewa bayan mijinta ya rasu, yayyan mijin ko ƙannan mijin
ko manyan 'ya'yan mijin sun kwashe dukiya sun hana ƙanana saboda sun ga ba su da gata ba wanda zai tsaya musu. To a nan sai kai unsur a kaka zaliman aw mazluman, sai ka shiga ka ɗauki alƙali ka ɗauki lauya a je a dinga aita yadda za a fito musu da haƙƙinsu. To kaga wannan taimako ne na ɗan wani lokaci, haƙƙin sai yana fitowa shikenan. Wancan kuma zai karɓi dukiya ya rike musu in lokacin girman su yayi sun yi hankali ya ba su dukiyarsu. To kaga wannan shi ɗan wani lokaci ne. To amma ita kafala kamar yadda muka fahimce ta daga lafazin kafala ɗin da kuma yadda malamai suka fassara kafala shine ka ɗauki nauyin mutum gabaki ɗaya ka kula da shi. To kaga in mutum ya kasa wannan to kai ya kasa kashi na biyu, in ya kasa kashi na biyun kai kasa kashi na uku. Ma'ana yanzu marayu sun yawa. Dama dalilin maraici shine mutuwar uba, dalilin zawarci mutuwar miji. Saboda haka ba za a daina zawarawa ba saboda maza suna ta mutuwa masu aure, sannan ba za a daina marayu ba saboda masu 'ya'ya suna rasuwa. Duk wanda ya rasu 'ya'yansa ƙanana sunansu marayu, duk wacce mijinta ya mutu sunanta bazawara, ta gama idda. To kaga wannan shine ta gama takaba, wannan shine dalilin da yasa dole za a ci gaba da samun marayu. To mana kai magana akan cewa za a iya kasa kula da marayu, misali wani ya dauki lafiya, wani ya dauki ilimi, wani ya dauki misali tufafi, wani ya dauki abin da maraya zai ci. Wani lokaci kuma akan yi gidajen marayu misali da ake tattara soje daya dinga kula da su. Mana dai zamanto akwai mahaifiyansu ita ma tana zaune tare da su misali, shin mutum akwai damar irin wannan mutum a ce to an biya kuɗin haya, mutum shi kadai ya biya kuɗin haya ya ɗauki nauyin duk abin da za a musu, ko kuma ya ba mahaifiyan jari ya zama doce ya samu wannan matsayin na kusanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da muka fahimta shine akwai hanyoyi guda 4 da za a iya taimakon marayu. Na farko shine gwamnati. Gwamnati ta yi gidajen marayu, kuma waɗannan gidajen marayu wasu ana kula da su wasu ba a kula da su. Sai ka je ka tarar ba abinci cikakke, ba sutura, ba malamai, sannan masu kulan ko ba a koyar da su bane ko kuma mugunta ce, sai ka ga ba sa ba su irin yanayi na kama uba ko yanayi irin na uwa. Wasu na yi, za ga yaran sun shaku da su, sun mai da su iyaye da sauransu, amma sai ka ga azabtar da yaran suke, wasu ma gudu suke in suka yi wayo daga gidajen saboda azaba da ake musu. To kaga na gidajen gwamnati ne ya kamata a tsaya a gyara su, a sama musu kyakkyawan abinci, a sama musu kyakkyawan security, a sama musu kyakkyawan ilimi, akwai ba su yanayi su ji cewa su ma 'ya'ya ne. Don wasu ma suna ga ya kamata a rushe gidajen marayu kwata-kwata a daina yi. Kawai ya zama duk ma'aikacin gwamnati wanda ya kai mataki kaza kawai gwamnati ta ba shi riƙon maraya. Saboda ware gidan marayu, gidan 'yan kurkuku, yauwa sai su dinga jin wani abu a jikinsu cewa kamar wani laifi suka yi, saboda an ware su da cikin al'umma, kuma duk masu larura iri ɗaya. So kowa tunaninsu ba wani wanda yake da wani tunani aka san nasu da zai kawo. Amma aka ɗauki maraya kasa a cikin 'ya'yanka, yana tare da masu uba, ana duk wani yanayin damuwa da zai samu ba a taɓa kansa, ba zai zo ya ce baba ina kwana ba, ya samu wani yanayi da zai mantar da shi abubuwa da yawa na maraya. Amma aka cunkushe marayu a guri guda masu larura iri ɗaya, yanzu misali kamar irin waɗanda aka ɗebo daga Maiduguri, kaga wasu an kashe iyayensu, suna nan dubunnai fa, ba wai ɗaruruwa ba dubunnai. Wasu iyayen sun gudu, kuma ka san yaƙi, shi yasa ba a san yaƙi. Duk wani abin da zai kawo fitina ko ya kawo tashin hankali ko ya kawo tarzoma a ƙasa, a musulunci bai da shi ba. Duk abin da za a kawo tarzoma bai, saboda ita tarzoma ta faru za ta tarwatsa iyali. Wani uban yana nan da ransa amma ya yi gabas, wata uwa ta yi yamma, ɗan kuma ya yi kudu, kaga ba su taɓa haɗuwa ba. Shi yanzu tun da ya ga an kawo hari ne aka tarwatse, zai ɗauka ta mutu sai je auri wata, ita ma ta ɗauka ya mutu zai ce ta auri wani, shi kuma ɗa zai ɗauka yansa sun mutu, shi ma sai kama gabansa. To kafin wani har abada an tarwatse kenan, ba za a sake haɗuwa ba sai dai a lahira. To kaga sharrin wato gingimu da tashin hankali kenan. To irin waɗannan marayun na yaƙi daban suke. Akwai kuma marayu na unguwanni, na cikin gidaje, na cikin dangi, waɗanda ya kamata waɗanda suke da hali, yadda muke ta yin masallatai, ya kamata a ce mutum ya gidan marayu ko kuma ya ɗauki marayun. Maimakon yin gidan marayu, ni na fi ɗaukan ma a matakin marayun a dinga kai musu gudunmawa inda suke.
su dinga shiga cikin mutane. Yanzu a gidan marayun da muka yi da mun ware makarantar su daban, daga ba sai muka fahimci wannan akwai matsala sai muka sa su a makarantu daban-daban. Yawa sannan kuma makaranta ɗaya fanni ɗaya za a dinga koya, amma aka sa su a makarantu daban-daban za su haɗu da 'ya'yan wasu su haɗe, wancan ya yi can wancan ya yi can wannan ya yi can, ba su taso su kaɗai duk masu larura iri ɗaya a guri ɗaya kace gidan mahaukata ba. Saboda haka wannan tunanin muka canza shi, za su zo su kwana a nan amma da safe kowa zai tafi makarantarsa daban da uniform ɗinsu daban. To kaga wannan masu arziki da masu kuɗi da ma'aikatan gwamnati kowa zai iya bada gudunmawa. Sannan hatta a masallatai da unguwanni ana iya yin kwamiti na taimakawa zaurawa da marayu, tunda ba dole dai masu sallan nan su za su yi ta mutuwa, su za su dinga mutuwa ɗaya bayan ɗaya, kuma duk sanda mutum ya mutu akwai maraya akwai bazaura a gidansa. To ya kamata a ce mun yi a cikin kwamitin masallacin mu kowa yana ware wani abu, ba sai an zagaye hula ba, kawai kowa a zo da form a yi wa masallaci trustee, a yi wa masallaci account, a yi wa masallaci a tsari cewa kowa nawa zai dinga bawa duk wata, dan kasuwa ne ko ma'aikacin gwamnati ne ko kuma wani ne da nawa zai dinga bawa, a dinga rubutawa ana samun kuɗin nan. An tashi a yi budget, a zauna a kwamiti nawa za a ware bangaren marayu, duk wanda ya rasu a je a ga cewa ɗansa bai daina zuwa makaranta ba. Domin ka kai ɗanka makaranta baka kai ɗan makocinka ba, shi wannan ɗan makocin da kai sakaci ya lalace shi ne zai zo ya harbi naka ɗan. Yau da ba hikima ba ce in zo in tarar da yara 10 in ɗauki ɗana kawai in sa shi a makaranta in bar guda 9 a unguwa suna gararan ba. Idan suka lalace suka fara shaye-shaye suka fara ɗaukan makami, to wannan dama wanda ya lalace ai mutumin kirki yake kaiwa hari. Wannan ɗan naka da yake da babur shi za su tare, shi da yake da katuwar waya shi za su tare, ku da gidanku da abinci nan za a dinga haurowa ana muku sata iri-iri. To kaga ba a yi hikima ba idan muka taimaka ƴaƴanmu kawai muka bari wasu ka lalace, wanda muka bari suka lalace nan musifa kanmu za ta dawo. To kaga wannan shi ma hanya ce taimako. Sannan irin majalisoci da ake zaka ga kungiyoyi a wajen azumi ana neman taimako, a tara kuɗi da kayan abinci da sutura a rarraba marayu. Duk da wannan ba zai isa zuwa lokaci mai tsawo ba, amma shi ma abu ne mai mahimmanci cewa akalla dai an zabura an nuna mutane, an faɗi falalan marayu, an kuma zabura da mutane su je su yi. Sannan kowa yana iya, kamar yadda akwai ɗalibi da yake a cikin kwamitinmu na marayu sai ya tafi zuwa Ingila, sai haɗu da wasu tura suke cewa su can duk wani shahararren mutum sai kaga yana da wani foundation da yake wani aikin jin kai. Duk wani shahararre mai kuɗi zai ɗauki abin da ya yi masa a rai. Wani kaji ya ce a je a bincika duk wanda leɓensa iyage a yi masa aiki kyauta. Wani kaji ya ce a je a yaƙi kurkunu, wani ya ce a je a yaƙi polio, wani ya ce a je a yaƙi rashin ilimin mata, wani ya ce a taimaka masu cutar abin nan sikila da suke shan magani da tsada a samu subsidy, maimakon ka sai maganin 2,000 to in ka zo siye a siyan maka 1,000 shi zai bada 1,000 ya rage maka. Wani ya ce ya ɗauki nauyin masu HIV, wani ya ce masu ciwo iri kaza, wani ya ce masu laruran yoyon fitsari iyanin za su taimaka, wani su ce a'a ilimin mata. To kaga mu ma anan ya kamata a ce duk wanda Allah ya masa arziki ya zama karkashin arzikin nasa akwai wata foundation da yake yin wasu ayyuka na jin kai ga al'umma, ko ya ɗauki ɓangaren ilimi ko ɓangaren sana'o'i ko ɓangaren ba da scholarship ko samar da aikin yi. Duk dai wani abu da ka san al'umma mu tana bukata, tun dan kasa aka yi maka nazari aka yi maka bincike za a tara maka larurori sama da 100. To ba za ka iya larurori 100 ba, sai ka duba wacce ce tafke. Akwai larura ɗaya da in kai maganinta sai ta kau da 20 ita kaɗai. Yanzu ka koya mutum sana'a, to batun ka biya masa haya ko ka gani ko ka sai masa magani, in dai ya samu aikin yi zai iya sayo kansa magani, zai iya biya kansa haya, zai iya biya kansa kuɗin makaranta, zai iya rike kansa, zai iya rike iyalansa. Kaga akwai larura kwaya ɗaya da in ka ware ta za ta ware kamar 10 ko 20 a karkashin ta. To duk irin waɗannan abubuwan sai an wayo da mutane kai. In ba haka ba, barin marayu da muke yi namu ko na kusa da mu ko na unguwarmu ko a cikin danginmu ko a gari, kai da za a gane mahimmancin maraya ya kamata a ce akwai minista sukutum kawai aikin marayu yake. A ce kawai minista ne, kawai orphanage kawai minista, aikinsa kawai marayu. Duk kuma jiha a ce akwai kwamishina, ba wai a ɗauki abin a saka shi ƙarƙashin wata ma'aikata ba, a'a
zaman kansa yake kawai kwamishinan marayu. Yana da budget din shi. Yana da budget ɗinsa da komai. Zai je unguwanni ya zauna da masu unguwanni, ya zauna da dakatai, ya zauna da bulama a ji me yake faruwa a guraren. To kaga a san akwai marayu a guri kaza guda kaza suna buƙatar taimako iri kaza. Dan ba kowane maraya yake buƙatar kuɗi ba. Wani kawai taujihi ma yake so. Kawai a samu wanda zai dinga faɗa yawa yana da kuɗinsa, babansa ya mutu ya bar ma kuɗi, amma a kuɗin a hannun wa za su zauna. A dinga kashe masa daidai gwargwado, yana ci yana sha yana sutura yana magani har ya wayo. Kaga wannan ba kuɗi yake bukata ba, irshadi yake bukata. Wani kuma marayan kamar yadda na faɗa haƙƙinsa aka rike za a karɓo masa. Wani kuma kawai abin da yake so da safe ka ce tashi ka tafi makaranta, zo ka cin ƴaƴana ka dinga ko gurin kwana yake nema. To irin waɗannan kuma akwai wanda ya gaya min, wani ya ce akwai wani yaro maraya unguwarsu da mahaifinsa ya bashi. Ice da ba zai ɗauke shi ba, daga ba sai ya ɗauke shi ya sa cin ƴaƴansa. Da ya sa su a makaranta sai zama wannan marayan duk ya fi ƴaƴan nasa ƙoƙari. Allah sarki. Shi ya jaraba ƙarshe ma dai likita ya zama. Yanzu shi ne likitan gidan. Kusan ma nauyin gidan yanzu kaso 30 shi da shi suke haɗuwa yake ɗaukan kaso 30 na gidan da ya girma ɗin. Yana cewa wannan ne babana. To kaga wannan ashe likita an yi sakaci sai je kama wasa da kura ko kama wasa da maciji ko je ya zama mashayin kwaya ko wani abu daban. So da haka baiwar yaro tana bayyana ne idan an ɗora shi akan harkar ilimi ko harkar sana'a. Sai ka kwakwalwa tana aiki, sai ka ga ni'imar da Allah ya masa ta bayyana. Amma aka bar shi a cikin kwata ɗin nan da shaye-shaye, to kaga duk kake ganin kamar mugunta kawai wani. Kai ka gyara ɗanka, ka sa ɗanka a makaranta, ka bar ɗan wani ya lalace, tarbiyyar wani ta lalace, to kuma abokin ɗanka ne shi zai zo ya gurɓata ɗanka ko ya cutar da ɗan naka. Su za su zo su dinga kidnapping, kuma kai ɗan naka da ya arziki su za su zo su ɗauke su ce su maka waya, su ce ka ba su kuɗi. Yanzu nan abun takaici, yaro wai ɗan shekara 15 wai je ya kidnapping. Da ake hira da shi a rediyo aka ce nawa wai 100,000 za a bashi. Haka suka buga ba, to aka ce to me za ka yi 100,000 wa akwai wani ɗinki da ake yi, akwai wata waya da yake so zai siya. Kaga wato ɗan ƙanƙanin yaro ɗan shekara 15 har ya san daɗin kuɗi, cewa wai ya kama ɗan wani ya nemi kuɗi. Kuma da aka bincika mahaifinsa ya rasu, mahaifiyarsa ta rasu, maraya ne a unguwa, yana ga ana ta yin ɗinkuna, ana ta siyan wayoyi. Shi tun da ba hanyar da zai siya waya, ba hanyar da zai yi ɗinki, bari ya ɗauke wanda ake wa ɗinkin. Shi ma a bashi kuɗin ɗinki. Abin dariya, abin takaici, abin tausayi. To waɗannan abubuwan duk sai mun lura da su, ba haka ba barin 'ya'ya marayu ɗin nan da muke yi cikin matsala su lalace, to yana shafan mu, kuma sannan al'umma ba ta taɓa ci gaba ba mutuƙa ba ta kula da marayu. Malam, wannan zai ja mai zuwa ga magana akan abin da ya shafi wani abu da yake cikin ma al'umma tuwa ƙwarya, shine maganar malam almajiranci da kuma yadda tsarin shi ke tafiya da kuma tasirin shi ma wajen gurɓacewar tarbiyya, wanda watakila maraici shi ma yana cikin sabba da suka kawo shi. Da maganan ya'yan shegu muka so mu yi. To za mu haɗa da shi daidai a majalisar gaba sha. To Allah saka alkhairi, an tunna wancan lokaci da lokaci. Masu kallon kuma Allah saka muku da alkhairi, Allah mai da malam gida lafiya, haɗa mu baki ɗaya a ladan. Ku ci gaba da kasancewa da Afirka TV3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.